alƙawarin da na ɗauka na cika da na batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fatima. TSK Production. Alƙawarin da na ɗauka na cika da na batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fatima. Alƙawarin da na ɗauka na cika da na batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fatima. Alƙawarin da na ɗauka na cika da na batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fatima. Allah sarkin sarki rabbu sunan ka zai sa farkon baituka. Kai kayo ni da ummi na da baba da Zainab na gode maka. Gashi ka banya mace kanta dama da alƙawarin da na yi maka. Dan da dukkan sauka gare ni in ka amince zan sa Fatima. Alƙawarin da na ɗauka na cika na da batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fatima. Rabbu kai ta salati gun da farko na ƙarshe alfaharin duka mai isa ranar mashar Muhammad al-Ahmad mai birnin Makka. Abban ma'asuma Fatima Allah da ka boye sirrika yan kaɗan a cikin bayi suke dan fahimtar ainin Fatima. Alƙawarin da na ɗauka na cika na da batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fatima. Alihi da sahabbai har wali yayi ka sanya a ciki kulliya. Hana tijani da shefu tilani in yasa assan galiya. Har da kaka na dan Fatima si da Allah da ta maka lafiya. Tunda kai burinka a da yaushe da yankar annabi ta yi sama. Alƙawarin da na ɗauka na cika da na batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fatima. Dole in duka a gaban ka mai Fatima shehi na awwalu. Kara mun madadin yabo gun sana hajjamini mujammalu. Tunda dai Fatima ke tuya koman kadan Allah shai awwalu. Mai sharifai dan sirrin da ke zuciya ka haɗa ni da Fatima. Alƙawarin da na ɗauka na cika na da batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fatima. Assalamu alaikum uwar uwaye Aminatu gani ina bara. A gidan kiki ƙara kula da ni dan mutuncin Fatima Zahara. A cikin masu yabo na ni ma ki ƙara ɗaga ni na shahara. Dan mutuncin Abdullahi dan martabarsa da ɗamuna azama. Alƙawarin da na ɗauka na cika na da batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fatima. Assalamu alaiki ta faridin babu farko asalin ahadiya. Assalamu alaiki majinginar kullina na da
filin kulliya. Assalamu ala asalin tajallin nubuwa har da uluhiyya na cikin batula ko a soko a ƙiƙi ajali ke ce sama. Alƙawarin da na ɗauka na cika na da batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fatima. Da alƙawarin da na yi miki tun a gaki kamar ke na faɗa in ta zo da fara zan yi miki tun da ta zo na batuliyar je da wanza ake ya Fatima. Alƙawarin da na ɗauka na cika na batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fatima. Wanda ma bai zo ba kina yi mai na galayi ya zo mini na gane gaban ki ina buƙatar a yau ɗaukin ki mini ki rike ta da kanki cikin kulawar ki kar wani rudin zamani ya biyo ta wajen ta batuli dan kaddarin Mahamudi na can sama. Alƙawarin da na ɗauka na cika na batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fatima. Na sani ke alfarmar kita mamaye komai ya Fatima, tunda annabi ne ya faɗa ya ce kin zamo shi kin ga kina sama. Na amince kuma na sallama umma ke ce ke raba rahama dan isar ki ɗauki ɗawainiyar dukkanin mu batula Fatima. Alƙawarin da na ɗauka na cika na batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fatima. Gani ina nema ma'asumiya karki bar ta bar turba take ki mini alfarma dan Amina duka abin da kike so sai miki. Me baiwa mai nema ki kula da bawan da ba shi da sai kauna take tunda nake miki ne ya saka na sawa diya ta suna Fatima. Alƙawarin da na ɗauka na cika na batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fatima. Na da roƙo na mamanta ita ma ki ƙara daɗa mata lafiya ya aminta da duk hidimar ta a gare ki domin kairar anbiya. Duk da dai kin san ta batuliya zana so sunanta na ɗan biya. Zainaba na masoya ko na ɗana na ce mata maman Fatima. Alƙawarin da na ɗauka na cika na batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fatima. Na naki mana lufifi duk abin da aka wajabta mana mi mata tun daga cinta da sha da tufa da fannin karatu wadata mata. Sa'ilin nan fannin hidima a gare ku aka sauce mata ta zama ta yi farko kuma ta yi
wace cikin kuke amsa Fadima. Alƙawarin da na ɗauka na cika da na batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fadima. Hamdulillah ma'asuma godiyar da na shirya na kawo maki, kuma ina murna Zahra'u na cika alƙawarin da na yi miki. Ina sawa yata Fatima duk dalilin sanda nake miki, to ki ba ta kulawa dan buwayar ma'aiki Fadima. Alƙawarin da na ɗauka na cika da na batula gashi kamar haka. Allah ya sa ya mace ta zaka ni kuma na sanya mata Fadima. Ta mata ma'asuma za na huta anan ya mai raba gardama. Na gine baban gida nan masoya ki ƙara da damuna azama. Kar ki bar wani ɗa ya wuce na a cikin ku dan kadarin ki na can sama. Ni na zana yaban kuma ni na rera kina ya abban Fadima. Alƙawarin da na ɗauka na cika